kai kaji ina a wannan take mun wani caji ka rasa da abun ma da zaka kwatanta ta saboda tsabar daɗi ba an wani garɗi zaka ji tana yi a cikin kai ashe kana jin irin abin da nake ji ka ji hauka sukut me abin daɗi a sukuda abin da ya sa ka wani rame ka tsomaye ka lalace in ba ku daina shan wannan abubuwa wallahi gaba ɗaya hauka cewa za ku malam ka sha wiwi ka ji komai zanzan yake yawa na rabu da shi dan ya ga shi dilan wiwi ne shi isa kawai yake son din wai mu dawo muna saya kai ba ya kake mun haka ne tun shekaran jiya fa naga kana wani hahhake mun fa to ba za a hahhake ma ba saboda kai kana ganin muna ma bayin ciki to an yi ma mana kawai ke bani da yi wallahi tallahi na mamaki a ni yanzu ba zan kula ku ba mun gane kawai saboda ni yanzu a doron business din nake kawai a karamin shi yake sai ta a doron business din nake ba na rigima ina kan business ne yanzu kawai shi yasa ba zan kula a karamin shi